Welcome to the Kannywood Reporter. If you are new here, make sure that you subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Gaskiya Rukayya ki mai da kayan nan ba zan iya karɓa ba. Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe. Ba zan iya ba. Duk da cewa na yarda da kyakkyawan kalamansa da na ji, amma ni gaskiya tsoro nake ji. Wallahi Sharifa kin fiye jin tsoron mutane. Mutumin nan fa abokin yayana ne Hamza, kud da kud. Kuma wannan ma da ya bani in ka miki ɗinka kaɗan ne ya ce ki fara tukunna ya gani. Kada fa ki manta na faɗa miki sunan mahaifinsa ba ɓoyayye bane Alhaji Umaru Tafi da babu wanda bai san sa a garin nan ba. Ai sai dai ke kawai ki gode ma Allah, taki tayi kyau, Allah ya sa mu adanshin ki. Ba Sharifa. Ba zan iya karɓa ba gaskiya. Ai, Rukayya abin ne yana da ban tsoro. Ita da take yarinya ma ko ni hankalina bai kwanta da wannan yaron ba. Saboda duniyan ne yana da ban tsoro. Gaskiya Aminu da masa da wannan kayan kice yayi haƙuri. Kada ya ƙara zuwa gidan nan. Kada ki ce haka. Kin sani ba yanda za a yi abin da zai cuce da shi fa Umaru. Ina kallon fa abin da zai cuce ta sai in bari ya cuce ta. Kin san Rukayya duniyan nan abin tsoro ne.